karanta ba. Na an ci a kone kasuwa wai ina ajiya nan ne ake zuwa a garin nan go. Salamu alaikum, salamu alaikum. Ajiya, haka gobe na mango. Haka gobe na mango. Haka gobe na mango. Haka gobe na mango. Mun yi magana da mai ya ce nisan zaman marawai zai ba mu gari kuma yana wa mutane wani wasa. Wai ka abin da ya zo da ni na san hannunka ba za a rasa waya mai zafi ba. Ya magana alƙawarin ku da wallahi yanzu haka ma zuwan kenan ke faɗa ma zuwan kenan. kun ba ka wayan gaga ne amma da shari idan kai je kai mana wasa da dan sa falke da wannan dan wahalan yaran sa maka Ai ka san babu wasa a ciki. to shikenan Ai dole ne ma ba da ma dan shan ba amma na san wannan dalilin da za ta dan kai muku dan kwana. idan na kawo hadda wannan sauran za a kawo shi. Ka mana shi ne ka ga wayan duka za a kawo su. Sony ne ake ce mata ne ko ne A ga yau na wiwi ya mu. A mu zo dan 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 boko ya ba mu wiwin nan. Wannan Dole shi ne ya ba mu. je mana Shi ma in yaki wallahi mu bude shi. Ya kamata kudin nan akan waɗannan dan bane an ban kwati. Ya kamata ya duba mana wiwi ko zuwa anjima. wai inda nake so na mace anjima kaga yaran da zango yake takama da shi kaga yaran da zango ya san da zaman shi kaga yaran da zango yake alfahari da shi kai kaga yaran da yake kyauta ba dan Allah ba sai dan zango kai da bane lafiya subhanallahi to ga ma wayan na baka. godiya nake yi bura uban nan kai Baka in dai akan zango ne. la ilaha illallah Kai kuma ka Allah na baka. kaga yaran da zango ya san da zaman shi kaga yaran da zango yake alfahari da shi kaga yaran da yake kyauta ba dan Allah wa la ilaha illallah kaga yaran da zango shi kanshi ya san da zaman shi boy Na baka. kai ce in wuta kenan ne ba ka ce ni kai na insha Allah